sannan zaki ga yarinya menene da babban mama ba ki sanya akai ba ki tambaye ta ma ta hakan ta faru. Wata ran kuka zaki halin da yarinya za ta je ta shiga shi kanshi basifa ne. Kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke jawo mutane zinace-zinace. Sai ki ga yarinya karama ta san namiji, kuma daga yarinya lokacin da ta san namiji zaki ga ba kowanne namiji take shakka. Ba ma ta ganin kimar shi. So saboda haka in son samu ne abin da zan iya muku tun daga gidaje zuwa kasuwa. Duk wata yarinya budurwa da aka san tana kai abinci ko kuma a'a da mamanta take zuwa su talla abinci. Zan ɗauki nauyin karatun su. To idan aka ba su makaranta an taimaka miki? An taimaka sosai. To wannan shine abin da gwamnati zai yi miki. Kuma wannan kungiyar take amfanin take na auren gwamnati. Duk wata mata da take dora mai budurwa talla ki gaya mata gwamnati ya soki. Idan halin da za su kai yaran ne makaranta ba su da shi gwamnati zai dauka. Kama daga fensir, biro, littafi, uniform, hatta abin da za su ci zan dauki nauyi. Idan marayu ne haka. Idan kuma a'a suna da iyaye a cikin gida dora musu ke ko kuma a iyayen ne gajiyayyu ba su da yanda za su sa su makaranta, gwamnati za ta dauki wannan nauyin. A jihar Arewa babu irin wannan abubuwan da za a ce ana samu saka ga gyara muke so ne a gwamnatance. Saboda haka in san samu ne taimaka a ba yaran nan ko kuma in ce kin da kungiya kika hada ki sanar da wa'annan sauran mata na cikin gida gwamnati ya hana tallan ƴan mata. Ko mun kankanta yarinya bai da dora mata talla. Wannan shine sai ina neman wannan alfarma a taimaka. Yau insha Allah. Mulkin matasa